Allah masu sauraro barkanmu da sake haɗuwa a wannan mako na wannan shiri na Hunan da Fulbe. Ni mai gabatarwa a yau wannan shiri suna na Sumayya Abubakar Muhammad tare da ni akwai baƙo a zauren. Zinatu Sale Yakubu. Lale da zuwa malama Zinatu. Masha Allah barka. Masu sauraro kuna sauraron wannan tasha ne kai tsaye wannan shiri ne da yake zuwa kai tsaye daga tudun zinariya daga kan mita 93.3 wanda ƙungiyar Legacy tare da Peace Direct suka ɗauki nauyin kawo muku. Malama Zinatu, wancan makon an tattauna akan maganan mu dai ta koyaushe shine yaya maganganu ne na rikice-rikice da ya rayuwa al'umma ke rayuwa bayan rikice-rikice. Wannan karo ina so mu tattauna akan yaya nasaba ko dangantaka take da yawan jahilci ko kuma yawan rashin masu karatu da kuma tashe-tashen hankula. Ban san ko me zaki tofa mana ba akan wannan maudu'i. To alhamdulillahi barkanmu da wannan lokaci. A gaskiya rashin karatu yana haifar mana da damuwoyi da matsaloli da yawa a rayuwa. Saboda duk abin da mai karatu zai yi da wanda mara karatu zai yi zaki ga akwai bambanci. Wani abin rashin ilimi shi yake causing mana duk waɗannan damuwoyi. Yawwa to rashin ilimin dai shine babbar illa a cikin al'umma. Saboda da inda akwai ilimin akwai karatun dole ko wani abin zai zo za a same shi ɗan daidai ba zai yi yawa kamar yanzu yanda abubuwa suka damu mutane ba. Inda zaki bar ni zan iya cewa malama Zinatu ai yanzu al'umma ilimi ya yawaita al'umma na ta ƙoƙarin wajen tabbatar da cewa 'ya'ya sun je makaranta sun samu karatu. Wasu ba? Har yanzu ba a zuwa makarantar ki ko ba a karatu? Akwai waɗanda ba sa zuwa ma balle su yi karatun. Dan shi makaranta ko za ka je ba za ka karanta komai ba. Akwai bambancin da kai da ka shiga makarantar da wanda bai shiga ba. Sosai. Kin gane? Ka shiga dai kawai ba za ka yi karatu ba za ka ce komai ba ya fi wanda yake zaune bai shiga ma makarantar ba. Shi yasa na ce miki har yanzu akwai waɗanda ma ba sa karatun. Duba da fama da muka yi da tashe-tashen hankula a shekarun baya mun kusan shekara 20 za a iya cewa sai an sake an warware an ce an samu zaman lafiya sai a samu abin da ake cewa relapse tun daga 2001 in ma ba mu ce 2001 ba za mu iya cewa tun daga 1994 da abubuwan da suka faru marasa daɗi suka faru duk da yanzu mun gode Allah muna kwankwaɗa romar demokradiyya kuma muna morar zaman lafiya da Allah ya kawo mana. Za ki iya cewa wannan rashin zaman lafiya ko kuma tashe-tashen hankula yana da nasaba da jahilci ne da al'umma ke fama da shi? Yana da nasaba da jahilci. Ta yaya zai nasaba da shi? Abin da yasa na ce miki yana da nasaba da jahilci idan kika duba irin yanayin tashe-tashen hankulan da muka tsinci kanmu a ciki babu fa wani yaron mai hali da ake wannan abin da shi. Ko ba gaskiya ba, ba wani yaro da zaki nuna ki ce wannan ɗan gidan wane ne duniya ta san ubansa a ce miki da shi a wannan rikici sai ire-iren mu dai 'ya'yanmu 'ya'yan talakawan. Kin gane? To inda kana da abin yi ma wani abin an ce je ka yi ma ba za ka yi ba. Kin gane? In an ce ka je ka yi wani abin ma ba za ka yi ba saboda kana da abin yi. Ko kuma kana cikin makaranta ne za ka fita ka je ka hau faɗa. Kin ga kana gida kana zaune ana cewa an fara kai ma Allah Allah kake ka fita ka je ka sa hannu. Amma in kana gurin karatu ko an ce an fara ta ina za ka fita? Su kansu malaman makarantar da Allah ya ɗora musu hakkinku a kansu ba za su bar ku fita ba. To kin gani kana zaune a gida kana zaune a layi akan dakali kana zaune a junction a daba ana cewa an fara dama jira kuke yi a fara. Ku ɗauran wanda bai ji ba bai gani ba bai san ma me ake yi ba. To kin ga shi ma wannan rikici da muka tsinci kanmu a ciki shi ma duk yana da nasaba da rashin karatu. Kin taɓa inda ya so samun rai da kika ce 'ya'yan manyan ba. Idan aka yi wannan maganar za a iya cewa 'ya'yan masu kuɗi ne ko kuma da talakawa ko kuma wa'anda manya wanda suka yi karatu ko kuma manya wa'anda 'ya'yansu ba su yi karatu ba shi yasa nake so mu gane. Ai ba wani babba da zai bar ɗan shi ba karatu. Ba wani babba da zai bar yaron shi ba karatu. Shi ne na ce miki ire-irenmu dai 'ya'yan talakawan.
mu ne masu damuwoyin. Kuma mu ma duk da inda karatun muna da abin yi wallahi duk ba za mu kalli wa'annan fitintunan ba. Kin gane? Uba yana zaune a gida shi kun tashi ma ba ku samu abin da kuka ci da safe ba ma bai san ka kwana a gidan baka kwana a gidan ba ma bai sani ba. Kai kana can kana bakin layi kuna jira kawai wani ya zo ne a yi kanshi a kashe shi. Ko a ji mai ciwo ko a mai ƙwace a mai sata. Amma kashe a sata abin da za a yi tunani a jikin. Kin gani? Wallahi ba na mantawa akwai wani student. Wallahi mun zo an yi auren ƙanwata so lokacin kuma an yi auren ana faɗan nema. Na zo ina jiran keke napep zan tafi gida shi ma kuma yana so gudu ya tafi inda zai je. Wallahi ya ruɗe. Ni na tara mashin na ce Dilimi shi ma ya tara mashin ya ce ya faɗi sunan dai anguwannin nasu. Wallahi sai na tsaya sai na ce mai ya hau ya tafi ina so ni ma ya bar gurin. So abin da Allah ya kwanan shi ya ƙare. Haka aka bi shi ma aka gama da shi. To kin ga irin waɗannan abin wallahi yana da nasaba da rashin ilimi. To amma kuma duba da waɗannan abubuwa na faruwa a ɓangarori dukkanni guda biyu wanda mutane da yawa daga nan in sun fita za a ce an rasa su masu goyin ne sai dai a tsinci goyin ko kuma suka shiga wani lungu ko wani waje kaga su ma dai daga can yadda muke da matsalar rashin ilimin da yawan mujahilan haka su ma a ɓangaren su ma haka suke wallahi su ma haka suke ai ba za a ce da namu ba kowa da nashi. Su da nasu mu ma da namu amma kuma ni abin da na duba dukanmu da mu da su in mun yi tunani fa dukanmu ɗaya ne. Me zai hana mu zauna mu haɗa kanmu mu taimaki kanmu. Kin gani in an zo dai an rasa ta ina faɗan zai fito dole za a haƙura. Dukanmu su ƴan uwanmu ne mu ma ƴan uwansu ne. In ka kashe mutum fa ka kashe ɗan uwanka ne ko Kiristan ne in ka kashe shi ka kashe ɗan uwanka ne. In musulmi ma kuka kashe kai ma ka kashe ɗan uwanka ne. Yawwa. Mun sanya ku mabambanta ƙabilu, mabambanta yare, mabambanta garuruwa ba da komai so lita'arafu domin ku san junanku. Ku san me wannan yake da shi al'adar shi kai baka da shi kai kana da shi ya zo ya gani ku san juna amma mafiya ɗaukaka a wajen Allah shi ne wanda ya fi kowanne tsoronsa. Sosai. To, kin gani? Amma yanzu alhamdulillahi Allah ya ba mu zaman lafiyan da muke fata. Alhamdulillahi Allah ya dawo mana da shi kamar yadda da muke to muna fatan Allah ya sa zaman lafiyan ya dawo kenan har abada babu wani abu da zai sake tasowa kuma. Maganar da kika yi nan malama Zinatu sai yasa ni nake so dama in yi wannan in tambaye ki wannan abu. Duba da maganar rikici da kika ce a'a ba a gani 'ya'yan manya suna shiga cikin rikicin su 'ya'yan talakawa. To hatta unguwannin mu yanzu kamar mu baki misali daga nan za a yi ta rikici har ta unguwannin Rikos har can amma da an je ta wajen titi da ya raba tsakanin Millionaires Quarters da unguwannin Rikos sai kiga wajen yayi shiru. To ai a wuce har a shiga Millionaires Quarters ba za ki ji ana wannan rikicin ba. Kuma akwai musulmai da wanda ba musulmai ba. Sosai. An shiga sai ta wajen mai adiko sai kiga to a wajen da dan samu matsala. Ta Rayfield su ba su san ma ana yi ba. Su ai wannan kasar wajen Najeriya kenan. Kasar wajen Plateau din kenan. Su ba in ana abu ma su ba sa ma sani in ba wai a labarai suke ji ba ko yanzu duba da social media ta watsu ko ina in ba a nan suka gani ba amma su duk irin wa'annan rikice-rikicen ba sa ciki. Gashi garin ɗaya ne fa. Garin ɗaya ne. Ba mu da nisa fa bai wuce in abin hawa zaki hau bai wuce ki bada 150 ba tsakanin mu da su. Gari ɗaya ne anguwan ne ɗan yi nisa dai kaɗan. Amma sai wajajen kika su da kin ga mu dama mu muna nan ne cinkus wai ɗakin tsimma muna nan ne cinkus mu talakawan duk gurin mu ɗaya. Dan yanzu kaman daga Dilimi har zaki je Rikos da kafa. Kaman daga Gangare zaki tsallaka rafi ne zaki shiga Rikos. Haka ne. Kin gani? Kaman daga yan tifa zaki tsallaka ki shiga unguwar Rogo. Guraren kin ga mu dukan mu dai ga mu nan ne dai guri ɗaya kawai dole. Amma kuwa to nasaba yayi da a'a mu talakawa ne a'a jahilai ne ko kuma su can masu hali ne a'a masu ilimi ne hakan ke faruwa? Kuma me zaki ce a su ba sa ma tuna ma akwai wasu mutane a gurin. Kin gane? Shi yasa to kai babba baka tuna da wasu mutane a gurin ana wani rikici ba ya yaron ka zai yi ya san akwai wannan damuwan. Kuma kin ga ko fita yaran su za su yi za a kira security a sa yaron su a mota a kai shi inda yake so. Kin ga mu in kana motar ma za a cinye ka ne ai.
kin gani duba kawai da mu din mun haɗu akwai abu biyu, akwai talauci akwai rashin ilimi. Da kuma Akwai talauci akwai rashin ilimi. ba kya tunanin akwai manipulation na wasu wanda suke da wani buri haka nasu na daban. To burin a faɗa ne zaka samu burin? To Ai ba sai ka yi faɗa zaka samu burin. ba kya jin wannan bayanai da ke fitowa inda za a ce kamar idan mutum na nema, wato inda wasu suka kasa ƙasan za su ce an kasa ƙasan ne kashi biyu, da wannan ƙungiya na elites irin masu hannu da shuni masu faɗa aji, da kuma wannan ƙungiya ta ƙasa group ɗin su kuma wannan su dandazon yaku bayi ne. To idan ɗaya na so ya fita a cikin wannan group ɗin ya shiga wancan, sai ya haddasa inda zai yi suna, in yayi suna idan tattara abin da zai tattara ya samu aka jefa shi ta fitan, to shi ma sai ya juya baya akan wannan, amma kuma dama ya haddasa gaba da ƙiyayya tsakanin mutane. Ni a tunanina babu wani suna da zaka yi da zaka haɗa masifa ka yi suna. Ai duk sunan da zaka yi in dai ba alkhairi zai fito ba, aikin banza ne. A'a wai wannan take fahimtar ce. A tawa fahimtar. Akwai masu ganin duba da manyan wasu ko kuma akwai wasu ko ta fannin burin siyasa ko wani burin wani abu na daban da su kaɗai suka sani, za su yi amfani da dama a rashin ƙarfin dangantakan da muke da shi domin su daɗa farraka tsakanin mutane, su haddasa su kuma su cimma nasu burin, sa'annan sun fita a cikin wannan rukuni na jama'a na farko na yaku bayi, sun shiga wancan rukuni na masu hannu da shuni da faɗa aji, an san su sun samu ɗan tsabar su, sun fita a cikin ƙangin talauci, shikenan suna zuwa wajen sun manta da ku dama gudunmawar da suka yi, in fact especially ko masu siyasa. Za ki gani wani a unguwa ne zai fara campaign din har yayi, da zaran kun zaɓe shi ya tafi can to ya manta ma Allah ya halitta ku. Sai kuma idan ya sake dawowa neman ƙuri'a sai kuma a sake dawowa wajen ku domin a ce ku ba da gudunmawa. I was thinking ko kuma wasu ba wai zan ce haka directly ba, amma kuma akwai kamar rubuce-rubuce makamancin haka da kuma masu ra'ayoyi mabambanta da suka yi magana a wannan bigiri, da kuma indicators da ya nuna cewa wasu na amfani da wannan dama ne domin su cimma wasu bururrukan su da ba kowa ne zai sani ba sai su. Ko kuma me ke gani wannan anawa tunani ne, saboda naga kamar yanzu a ce unguwanninmu nan inda muka fito zaki gani da zaran an ce an fara to kowa na gudu ya shiga ya ɓoye ya je mafaka, a nemi ƴan uwa da ƴaƴa da iyaye a ci kowa na lafiya. Amma da zaran kin ɗan ƙetare titi kaɗai zaki tsallaka ki shiga wani unguwar sai kiga su basu san ma ana haka ba. Ba su san ana yi ba. To matsalar shine mu ne matsaloli suka addabe mu ne matsaloli suka yi yawa, mu ne gwamnati bata ma duba da koke-koken mu ba, mu ne mu kanmu al'ummar da bamu son ma mu ga mun ci gaba. To ai ita gwamnati da kika gani ita bata san wani talaka na nan ba, lokaci ɗaya gwamnati take sanin da talaka, lokacin da ta fito neman wani abu. Amma fa akwai masu kimantawa ko da a gwamnatin. Amma a cikin kashi 3 masu kimantawan ai basu wuce rabi ba. To bara ma su kai ƙila rabi ba. To ba su wuce rabi ba. Shi gwamnati da kika gani bai san waye talaka ba. A shekara 4 ne gwamnati take sanin amfanin talaka. In an yi wannan shekara 4 an wuce sai kuma wani shekara 4. To amma har yanzu kina gani su al'ummar ko kuma talakawar ko kuma duka ba su san me ya dace da su ko ya cancanta ba? To zaɓi dai ya rage namu. Ka san fari ai ka san baƙi. Ka san me ya kamata kai tunda kai ba dabba bane. To in kuma a cikin waɗanda aka kawo aka bijiro maka domin ka duba ka ga babu wanda ma kake gani in ma yau a ce zai hau ya mulka ko kuma ya shugabanta ko kuma ya magance wasu matsalolin da kake tunanin idan har sun hau kai zai magance ma, so ya kike sai dai a duba wanda ya dan fi gwamma kenan. To sai dai a duba wanda dai ya fi dama. Masu sauraro za mu so mu ji ku tofa albarkacin bakin ku domin wannan maudu'i na wannan mako ya zo da abin dariya sosai. Za mu buɗe layin waya masu kira domin su kira su ku ba mu naku albarkacin bakin so da mu samu tattaunawa ya tafi gaba ɗaya. Wa alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Barkanmu da warhaka. Ok, Malam Adamu wani gudunmawa za ka ba mu? Haka ne. Haka ne. Haka ne ka.
Mun gode sosai. Shi ya ba da gudunmawa ne akan ya kamata a ce ana duba buƙatun al'umma wanda ya rataya akan mutane, especially a wanda suke da alhaki ko kuma alhakin wannan masu faɗa a ji ko masu shugabanni daga ɓangarori mabambanta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Kina magana da Umar Suleiman ne daga Angola. Malam Umar, wani gudunmawa za ka ba mu? Gudunmawar da zan ba ku kamar magana da ba ta rikice yi game da anguwanni da suka tafi na manyan mutane da suke gefen gari. Kwanan da tana ga suna mafiya yawa rikicin da ake shirya ba su suke ɗaukar nauyin shirya wannan rikicin, amma talaka mutane ne masu son su zauna lafiya da junansu. Abinda kuma ya sa mutane ba sa gane hakan, mafiya yawa an yi binciken ba a hukunta waɗanda suke da hannu wajen waɗannan ayyukan, amma babu wata al'umma da ba su da shugabanci. Kuma shugaba yana da muhimmanci a cikin al'umma domin in ya gaya ma al'umma tana da lokacin da ya zama shekari shi yake ƙungizo al'umma tana ɗaukar maganarsa da muhimmanci, amma mafiya yawan rikicin da ake ba wasu talakawa su ce kreatin nashi ba. Su shugabannin su suke tsara ce su ƙungizo su lalatattu su zai su amfani da wannan damar su da rikicin. Da aka ko tallafin aka kawo ta hannun ce ke zuwa kuma su da dannewa. Malam Umar, ina da tambaya. Tuna musu a cikin rikicin da suke a cikin al'umma. Malam Umar, ina da tambaya kafin ka ajiye waya. Ka ce su shugabannin suke kunno rikicin su ajiye su. Ka ce su shugabannin ko kuma wasu daga cikin lalatattun shugabanni suke kunna rikicin sa'annan su yi amfani da wasu malalata ko kuma lalatattu daga cikin al'ummar talakawa domin a cimma burukansu. To su al'ummar talakawan ba su san da haka ba ne? Ai ba ki sani ba Hajiya Sumai, duk inda kika samu al'umma a kowace duniya akwai lalatattu. Yanzu Amerika ba ita ce ake ganin kasar da ta ci gaba ba. Ana samun ɗaiɗaikun mutane da za su ɗau bindigogi su su harba mutane duk da tsaron da suke da shi. Haka ne. Duk inda aka ce miki akwai al'umma sai kin samu lalatattu a cikinsu. Amma ina so in tabbatar miki in har shugabanni da gaske suke yi suna kishin al'ummar to su suka fi kowa dukan matakan da ya dace. Ina da misalin da zan baki. Kina jira? Muna ji. Akwai lokacin da aka samu wani matsala shekaru da dama a garin nan, wanda al'umma ta taru ta je gidan wani babban malami ne na addini suka nuna lalle abin da aka musu ba za su dau mataki, amma da yake malamin mutum ne mai kaunar zaman lafiya ya koma ga Allah ma yanzu ya ce mutane su yi hakuri za a ba hanyar hukuma. Amma ki kwana da sanin hukumar da aka yi mata ba kai abin da dace ba, amma shi da yake mutum ne son zaman lafiya duk sabbin al'umman nan da suka zo da ya gaya musu haka kowa ya hakuri ya koma gida ba ya fitar ba. Amma ita hukumar kuma ba ta yi abin da ya dace ta ba. Suna kira son tabbatar miki su jagororin na ɓangarori da dama suka fi kowa hannu wajen kawo wannan damuwa. To mun gode da wannan tsokaci da gudunmawa daga bayan Malam Umar. Amin. Malama Zinatu me zaki ce akan abin da ya ce? Akan maganar da ya faɗa gaskiya ne maganar shi. Gaskiya ya faɗa saboda kin ga wani lokaci abu da yawa in ya taso ana cewa kar a ɗau doka a hannu. Kar a ɗau doka a hannu, kar a ɗau doka a hannu. In an bari za a ɗau doka a hannun. Amma tunda muna da shugabanni na tsaro da masu faɗa a ji sai a ce kar a ɗau doka a hannu, a bari shugabannin da Allah ya ɗora musu wannan hakkin za su yi abin da ya kamata a kai. To ba za a yin ba. Kin gane? Ba za a yin ba. Kamar yanzu yanda abubuwa suke tasowa a ce in an kama 'yan ƙwacen waya, in an kama ɗan sara sukan, an kama menene, in an kai shi hukuma, kai da ka kai shi ma zai dawo gida kai kana kuma irin wannan abun shi ke kaga abin da yake tunzura zuciya ya sa wani kafin a ce barin nan ya riga ya yi abin da zai yi. Saboda yana ga in ya jira an kai hukumar ma ba za a masa komai ba, za a ɗaukan masa, ba za a karɓa masa 'yancinsa ba. Kin gani? Tunda in ka kai hukuman ma kai kanka ana ma rayuwarka barazana, ka kai mutum hukuma, kai da ka kai shi hukuman zai dawo gida kai kuna can kuna fama da su hukuma. Kin gani? Ai abin da aka ce hukuma to ana so kowa a bashi hakkin shi ne. Kuma wani abin da zaka kai ma hukuman ba wai an ce ka kai wa hukuma mutane ne basu karanci basu fahimci menene hukuma, ma'anar hukuma kowa a fitar masa da hakkinsa ne. Ko ba gaskiya ba, tunda haka kawai ba wani abu ba za ka je ka ɗauki mutum ka kai wa hukuma shi ba. Sai wani abu ya taso. Hukuma su nauyinsu su haɗa mutane su yi wa mutane sulhu. In wata damuwa ta taso su shiga tsakani su kashe wannan damuwar. In na hukuntawa ne. In na hukunci ne a hukunta ka kai mai laifi, kai da baka da laifi a karɓan ma hakkinka. Shikenan fa hukuma.
amma yanzu sai ya zama hukumar ma ta zama business. Hukumar ma ta zama Malama business. Zinatu bari mu ɗauki Allah. wani waya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Na kira kuna magana da Muhammad Martira Saminaka. Malam Muhammad wani gudunmawa za ka ba mu? Ina gudun wani zima da zan bari laifin tana jin shugabanni ne. To. Saboda mutum za a musu laifi ya kai gaba da kuma amma kuma ba zai ɗauki mataki ba. Ya je da mutane yan filatin da suka ɗauki mataki a kamar su marbata. Gaskiya an samu zaman lafiya yanzu mun gode Allah ya fara daɗa mana zaman lafiya gurin nan. Amin. Saboda kwanakin baya an shawara amma yanzu da nake samun labarin manyan masu kasuwa ga tsakanin ga kuma ya koma daidai. Haka ne. Allah ya fara wani zaman lafiya. Inda a ce ana ɗaukar mataki a haka. Yara ba za a bar suna abubuwan nan ba, sai ana son yaran su, amma idan da gano manya, to komai zai biyo a hankali daidai. Allah ya fara mai ba a tsoro. Amin, mun gode sosai. Malama Zinatu dai tsokaci akan kawai abin da kika gama tattaunawa ne. Amma kuma akwai abin da ya zo min rai. Wato Malama Zinatu a koyaushe muna ce hukuma. Mu mutanen da ake mulka mu ba mu da wani abin da ya kamata mu yi ne a namu ɓangaren. Sai dai mu zauna kara zube, sai abu ya zo ya ɓaci sai mu ce za mu je mu nemo hukuma. A nawa tunanin kenan. Mu ne al'umma da ke zama kara zube, ko da dokan ba mu ma sha'awar mu bi doka. Kuma babu al'ummar da za ta ci gaba ba tare da doka ba. Sai kuma komai ya taɓarɓare sai mu je shugabanni da al'umma. Wani lokaci muna wa shugabanni da hukumomin nan adalci kuwa. Kin gani kamar idan abu ya faru ya taso haka kamar daga cikin irin society ɗinmu. Akwai ai manyan anguwa da za su yi iya nasu ƙoƙarin su ga sun kashe wannan rikicin ba sai an je ga hukuma ba. To duba da irin yaran da yanzu Allah ya bamu, abun baya kasuwa a cikin gidan, wai sai an fita. To wai tsaya Malama Zinatu, duk da mun yi maganan nan wasu lokutan baya, wannan 'ya'yan ba al'ummar ne ta haife su. Sosai. Al'ummar ke da haƙƙin ilmantar da su da tarbiyyantar da su. Sosai. So idan yau yaran sun zama haka, laifin hukuma ne ko laifin gwamnati ne ko kuma laifin al'umma ne da kasa tsayawa su tsawatarwa nasu 'ya'yan. Ba wai fa ba a tsawatarwa ba ne. Rayuwan ne kawai yanzu ya riga ya zama wani iri. Amma ba wai ba a tsawatarwa ba ne. Duba da duk lalacewar mutum baya so a ce yaron shi lalatacce ne. Baya so. Duk lalacewarsa baya so a ce ya haifi lalatacce. Burin shi a ce ya haifi nagari. To duba da irin yanzu rayuwar mu yanda yara suka tsinci kansu a cikin masifa ta shaye-shayen nan, duk shi yake causing wasu abubuwa. Kin gane ko? Shi yake hargitsa wasu abubuwa. Kiga yaro ne fa gashi ka isa da shi. Kina gadarar wannan na isa da kai, in hukunci ne zaki iya mai, in faɗa ne zaki iya mai, sai ya nuna baki isa ba. Ko kuma daga gurin manyan shi sai su nuna ke baki isa ba. Duk abin da ya daɗa da malmala komai da komai fa kenan. Malama Zinatu bari mu ɗauki wannan waya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam, wa ke kira kuma daga ina ake kira? Ina na shi ne zan zo daga layin lafiya. Gaskiya program din yana da kyau. A yanzu ma ni babban abun mamaki shi ne sai ki ga lokacin mutum da muka mu da muna yara wallahi bara ma ka so a ce kafin wani ma ya gan kana yin abu mara kyau ne ma iyayen kai zuwa ma bara ka bari. Amma in sai ki rasa yara suna abu iyaye ne kuma suke jawo wannan abu sai ta tarbiyyar da baki sai yanzu ya zo lalace wallahi. Wato ita yaro yana abu ba sai da iyaye sai su zo su yi bayan ƴaƴansu sannan tarbiyyar da baki sai ta lalace. Ba kuma rashin ilimin ba kawai sabon son ƴaƴan da aka sa a rai. Wani mutum sai zai iya mutuwa ya bar yaro ya zo ya ban wa mutane aiki a unguwa wallahi. Da fatan wannan program din gaskiya kuna abu mai kyau, Allah sun yi alheri, Allah saka da alheri. Amin, mun gode. Gashi da gani Malama Zinatu bara mu sake ɗaukan wani waya ba bayan wannan. A minti ɗaya wani shawara zaki ba wa al'umma da kuma masu sauraro? A matsayinki na uwa, a matsayinki na wacce ta daɗe tana bibiyar wannan lamura da programs ɗin nan da ke tattaunawa akan wani gudunmawa iyaye mata za su bayar. Yanzu kuma an yi magana akan yaya dangantaka da nasaba yake tsakanin rashin ilimi da kuma tashe-tashen hankula da muke fama da shi. To, ni dai shawarar da zan ba ma 'yan uwana iyaye mata har da mazan ma
dan Allah a haɗa hannu ƙarfi da ƙarfi wajen ƙoƙarin tarbiyyantar da wa'innan yara, kuma ko da daɗi ko ba daɗi mu riƙa ƙoƙartawa su ma mazan a sa musu hannu wajen tallafawa mazan mu ga dai 'ya'yan suna zuwa makaranta. Saboda gaskiya yanzu rayuwar ba wai ka sake wa ɗa namiji komai bane, rayuwar ba ta namiji bane kawai, rayuwar dukan ku ne. A haɗu a rufa ma kai asiri, yaran su yi karatu, duk za a samu rayuwar cikin sauƙi. In Allah ya yarda, ina roƙon Allah ya bamu lafiya, ya sake bamu kuma zaman lafiya. Allah ya shirya mana zuri'a a duk inda suke. Amin. Masu sauraro ga shi wannan shiri namu ya zo ƙarshe na wannan mako, sai ku sake bibiyar mu a mako mai zuwa wanda ke zuwa duk ranar Talata ƙarfe 11 zuwa 11:30. Magana da zan ce a ƙarshe dai zai zamo naci ne kullum, maimaici ne kullum, domin ba za mu samu nagartacciyar al'umma ba sai mun samu nagartattun 'ya'ya da gidaje nagartattu. Ba za mu samu nagartattun gidaje ba sai iyayen da Allah ya ɗora wa alhakin lura da 'ya'yan sun san cewa abin tambaya ne a gare su 'ya'yan da Allah ya ba su. Tunda ya ce dukkan kuma kiyaya ne kuma za a tambaye ku akan kiwon da aka ba ku. Wannan shiri ya zo muku ne tare da tallafin Legacy da kuma Peace Direct. Sai mun sake haɗuwa mako mai zuwa in Allah ya kai mu domin ci gaba da wannan shiri. Assalamu alaikum.